Allah daga cikin shirinmu na ɗan makaranta yau gashi kashi da biyu mun zo a madrasatu zin Islam inda za ku samu shiri kai tsaye insha Allah bismillahir rahmanir rahim wa id qala musa liqaumihi inna Allah ya'murukum an tadbahu baqara qalu atattakhizuna huzwa قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بعثا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا عليه السلام يا فادي ما يكن الله سيوا دا امتا الله شتبتا وتميت العزى عن التريق صدقه mushe abin cutarwa akan hanya sarakai rawa kutirin bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalam ala atammanil akmalan al asmalan ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam nan wannan makarantar dai ana ce mata zainul islam al islamiyya tana dauke da dimbin talibai kan maza kan mata kan kanana kan mayya duka suna zuwa a wannan makarantar domin dauka ilimin wanda ya shafi na addinin su da rayuwar su kuma muna gabatar da darsa na alquran da na hadis da na sira da na fiqh da na tauhid da ulum kuma na koyar larabci da kuma darussa dai na tahzib na kama koyan sarkake zuciya koyan halayya masu kyau da nisance ma halayya wanda ba su da kyau halayya dai na wanda musulmi ya kamata ya lazumta da wanda ya kamata ya nisance to karamin dai dan takaitaccen bayani dai zani ne kuma da karatun na abu ba dubun bayani ba zai sai dai game da wannan shiri gaskiya shiri ne wanda yake da matukan muhimmanci kwarai saboda shiri ne wanda yake gaugawa isar da sako a cikin gaugawan lokaci kuma zuwa wuri mai nisa yanda duk wani sako da ake son a isar da ya isa cikin gaugawan lokaci kuma daman muna ganin kasashen da suka rigaye mu a cikin wannan ci gaba na teknolojiya kuma ta hanyar shi muna ganin ci gaban da suke samu na musamman wajen karatu muna ganin khilalikin shi kuma muna ganin yaran su yanda suke karatun su muna ganin kamar sun fi mu ci gaba a to mu ma nan Afrika kamar muna da kwarewa da gwaninta abinda dai zan cewa kamar sun rigaye mu game da wannan hanyoyi na teknolojiya yanda same abinda muke gani akan sai mu rinka gani kamar mu ba mu da shi to mu da kanmu kamar muna da wannan yara masu fasaha masu kwarewa to amma yanzu alhamdulillah tunda mu ma mun fara samun wannan ci gaba da wannan na'urori masu gaugawa sadarwa mu ma kamar za a fafatawa da mu za a damawa da mu a cikin wannan ci gaba kuma hakan muhimmancin shi na biyu wanda nake gani kamar yana ƙara ma yara kuzari kama game da karatunsu yanda za su ganin kama ana zowa makarantun nan su ana dokar su ana yada su cikin internet da sauran kafofi na yadawa to hakan za ya kara musu kuzari saboda shi yaro daman kullun yana son abin da kama za a yaba shi kuma kama ya nuna ya yi fice
to akan za a samu su kuzari su fitta sakakin da suke da game da karatu kowanne yana son kamar yaga an zo an doke shi an sawo shi ko cikin television ko cikin wani abu daban yana gabatar da kwarewar shi ta fannin da yake